wannan yana daga abin da Sani Abacha ya duba fa, waɗannan mutane ba wai a hana su mulki ne saboda kabilanci ba, in an bar abin a hannunsu ƙasar za ta rikice ne. A yanzu ne za a gane muhimmancin kaico da ganewa, don a wancan lokacin namu ne ake neman su goyi bayan shi a fahimci ina alƙiblar take, sai aka gaza fahimta. Waɗannan mutane ba su da cancanta ko misƙala zarratin akan su zama jagororin mutane, domin duk mutumin da zai zama jagora sakamakon haka wawayen mutanen shi suna tsogalar wasu mutane, wannan mutum bai cancanta a ce mulki yana hannun shi ba. Yau wata nawa ne da ba su mulkin, amma har sun fara haka. Me ake tunani waɗannan mutanen in suka shekara 2? Me ake tunani in suka shekara 3? Gashi nan suna son su rikita ƙasar, tun daga shi na sama har waɗanda ke ƙasa da su, waɗanda ke ƙasa da shi ba wanda yake neman ƙasar ta zauna lafiya. Wace irin rayuwa muka samu kanmu a ciki? Rikicin 'yan Niger Delta, Obasanjo a matsayin shi na tsohon soja kafiri ya iya kwantar da rikicin? Bai iya ba. Wane ne ya kwantar da rikicin ya lafa wa talgen ruwa? Musulmi ne ɗan Arewa. Ku duba irin wannan abu jama'a. Bom ɗin nan da suka fara bugawa a Abuja a ranar Najeriya ta cika shekara 50, 'yan uwan shi 'yan Niger Delta suka buga bom ɗin nan, suka ce su suka buga bom. Ya ce ƙarya kuke, ba ku ba ne, 'yan ta'adda ne. Suka ce ƙarya kake, munafikin Allah, mu muka buga. A ƙasar nan aka yi haka, aka sa gashi muryar shi yana cewa su suka buga bom, ga hannun shi a ɗaura ankwa, za a shigar da shi kotu, yana cewa su suka buga bom, kuma in aka sake su za su zo su sake buga bom. Amma wannan kaboyi yana buɗe baki yana cewa sam ba ku kuka buga ba, 'yan ta'adda ne. Su wane ne yake nufi da 'yan ta'adda? Yanzu ya fito ya ce a cikin kabinet ɗin shi ma akwai 'yan Boko Haram. Madalla ta yi kyau.